Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan ko in ce manya-manyan fitattun jarumai guda biyu ko kuma in ce manya-manyan mawaƙa guda biyu waɗanda sun shahara a faɗin duniya kuma sun ɗaukaka bugu da ƙari sun samu wata babbar fasaha ko baiwa ko kuma basira ko mu ce ɗaukaka daga Allah maɗaukakin sarki. Idan ba ku manta ba waɗannan mawaƙa sun ɗebi tsawon shekaru inda suke zuba waƙoƙi inda kuma waƙoƙin nasu tabbas sun yi suna sosai inda suka yi yawo ta ɓangarorruka daban-daban. Sai dai a yanzu za mu kawo muku wani sirri ko mu ce za mu gaya muku wani dalili ko kuma wani muhimmin abu, amma sai kun yi haƙuri na ɗan wani lokaci, ku ɗan jira mu kaɗan. Bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina shahararrun mawaƙa, ma'ana waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, waɗanda suke so a san waƙoƙinsu a faɗin duniya. Ina kuma wanda suke harkar comedy, ina kuma wanda suke harkar shirye-shiryen abubuwa wanda suke so za su dinga fitar da abubuwansu domin a san su a duniya, kamar project, program da kuma comedy har izuwa waƙoƙi. Da kuma waɗanda suke so za su dinga yaɗa manufofinsu ta siyasa. Ku sani cewa a yanzu mun fara buɗe sababbin YouTube channel, ga duk mai buƙata zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya tuntuɓe mu a WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Kuma sannan bugu da ƙari idan mutum yana so zai siyi wanda aka tara subscribers da yawa, nan ma dai za ka iya mana magana a kai tsaye. Ina kuma wanda yake buƙatar za a yi mishi waƙa ta aure ko kuma waƙar siyasa, ko kuma za a waƙe mishi wani ko wata, ko za a waƙe mishi wata budurwa, ko kuma za a waƙe miki saurayi, ko kuma za a waƙe miki wani babba, ko za a waƙe ma wani babba, ko kuma za a waƙe ma wani gawurtaccen ɗan siyasa ko kuma ma'aikacin gwamnati ko kuma ɗan kasuwa. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku tuntuɓe mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar mutanen da suke kasuwanci waɗanda suke so a san inda suke kasuwanci, sannan kuma mutanen da suke so a tallata musu gurin da suke sana'a, ma'ana dai kamar ma'aikatan hannu da kuma masu zama guri ɗaya, waɗanda suke so a san matsayinsu kuma a san inda suke kasuwa a faɗin duniya. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma wannan babban jarumi kuma mawaƙi wato Umar M Sharif. Kowanne daga cikinsu na tabbatar da cewa za ku yi matuƙar mamaki wajen ganin su kowane lokacin da yana yaro da kuma lokacin da ya samu ɗaukaka a yanzu. Tabbas Umar M Sharif shi kansa ya sha gwagwarmaya ta ɓangarorruka daban-daban, inda ya sha wahalhalu ta ɓangarorruka daban-daban. Shi kansa Nura M Inuwa shi ma fa ya sha wannan wahalhalu ta ɓangarorruka daban-daban, inda shi kansa Nura M Inuwa babban album ɗin da ya fitar da shi ko mu ce waƙar da ta fitar da shi wacce ta sa aka san shi a duniya ita ce album ɗinsa ko mu ce waƙarsa ta Aisha Umaira. Tun da Aisha Umaira, tun da kanan Nura M Inuwa ya samu ɗaukaka aka san shi a duniya. Sannan shi kuma kansa Umar M Sharif waƙar da aka fi saninsa ko mu ce album ɗin da aka fi sanin shi ba kowanne ba ne shi ne kalaman baki.